yar baka ake yi daban a cikin mata. Rifa ko ina zaki je zane je, rifa gidana nake kiran ki zo ta so mu je. Na miki tanadi bacin ranki yau zana guje, domin ku sa miki a gona nasara ce manufata. Ita kalarta kunga dai bata canja ba, ko a fanni na ma'aika bata shafa ba. Shi yasa na zo auren kishi na so ki duba, ga kalamai na tara gunki a wutar mata. A ko ina ma a san da goma ai tafi biyar, idan ka samu bakar mace rike kada ka yar, domin ko kayan kwarai da ka siyo za ka sayar. Da mu jera yar baka ki kai ni na huta. Inda baka ni farar mace ta goma baya, domin kwata zace fara ko a sautin murya. Na bincika ne duba maka akwai tarbiyya, tana da tarin baiwa ilahu ne ya bata. Ni fa a kuna bakar mace alkyabar mata, idan na same ki walla dole za ki gagata, domin kuke ɗai na ba wa dukkanin zuciyata. Ni fa bakar mace ta fi fara a jerin mata. Jini daɗin duniya da baka na kasance, ita baka ɗai daidai take da uku a takaice. Shi yasa na so ku ɗau baka za ku yi zarce, kun ga yau na samu tawa na san gata. Ko a jarin mutane bakar mace zan nema, jani muje ya bakar mace ke mun alfarma. Wuce takaicin mata baka akwai ta da hidima, ba ni dama yar baka ki zan matata. Okay, mix.